Nazo wuta yana ci akan gidaje mu da abinci mu ba komai da muka samu haka mu sun sake na koma yara na guda shida magida na ya gudu har wata biyu in muna dutse abinci ma mutane faransa su kawo mana mutanen kasa su kawo mana bana iya bari yara kanana in zo bare ma bani da abinci muna guduwa suna ta harbi mu wayan su sun fadi kaman babana su 17 da yan uwansa wanda bindin da ya same su sun mutu san yanda zake kifta da yaran nan kifta da su sai nace ina zan kai su ba a kifta da su baki da yan uwa nan ne muka fara tafiya da su mama na duwa yana fada son din ruwan da aka yi ba karamin ruwa ba muna tafiya da yaran nan don ina da yara tara a nan muna tafiya da su muna mun zo kofa sai mama na tace to zan koma a nan tunda an riga an ketare miki kogi da yaran nan tunanin na yaran nan zan koma gida We very much want to let you know that you are not forgotten, you are not forsaken, but that there are many with you, praying for you, and thereby also hoping for you to be able to go back.